Ahaye yiririn gidin nanaye wannan karon zamu yi musu an cilili da mai da yaji tabawaya na jikina ta rafka guda ke kadai da tsakiyar rana ai hadari ne gangamo kuma da alama zai sauko da ruwan albarka wannan gugar zanar taki ban fahimce ta ba tsohon gwamnan jihar Gombe wanda ya shafe shekaru 8 kankaragar mulkin jihar Gombe Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo Talban Gombe shine al'umar Gombe ta arewa suka tsayar takarar senator karkashin tutar jam'iyyar PDP mai alamar laima Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo yayi namijin kokari wajen samar da walwala ga al'umar jihar Gombe da ma kyautata rayuwar ma'aikatan gwamnatin jihar Gombe yayi gyara kan harkan fannonin ilimi tsaftataccen ruwan sha ingantattun tituna asibitoci samar wa mata da matasa maza da mata ayyukan yi ku adana katunan zaben ku a ranar zabe domin zabar cancanta wannan sako ne daga champion mass media ta jere ko dan kwamba campaign organization PDP power